Jama'a assalamu alaikum, sunana Ihsan Sadiq Muhammad Mai Gatari, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwari na ƙasa wanda aka fi sani da NDLEA reshen jihar Kano. To kamar yadda muka nuna muku wani ɗan gajeren bidiyo wanda yake nuna wata trailer da muka yi muku bayanin cewa mun samu nasarar cafke ta a shingen bincikenmu da ke kan hanyar shigowa Kano daga Zaria. Wanda wannan trailer Allah ya bamu nasarar cafke bulo sama da 800 na tabar wiwi wanda aka yi niyyar shigowa da shi wannan jiha domin gurɓata mana matasanmu da lalata mana al'umma. Kamar yadda kuke gani wannan shine saman wannan trailer, kuma waɗannan buhuna da jami'anmu ke aiki a kansu su ne suke kunshe da waɗannan abubuwa. Gashi nan jami'anmu suna ci gaba da buɗe buhunhunan ɗaya bayan ɗaya, suna kuma ɗauko wannan taba. Gashi nan za ku ga suna yin ƙoƙarin yin ɓadda kama su loda gawayi a saman motar sannan su cakuɗa shi da wannan buhunan tabar wiwi. Sai dai kamar yadda yake mu jami'anmu, kamar yadda shari'ar mu take, daidai da ƙwayar zarra ba ma barin abu ya zamana da kokwanto, sai mun bincika mun tabbatar kafin ci gaba da abin da ya kamata. Haka ya sa jami'anmu suka bincika cikin wannan gawayi da ke saman wannan mota, kuma Allah ya ba mu nasarar kama waɗannan buhunhunan tabar wiwi wanda gashi nan kuna ganin yadda ake cillo su daga saman wannan trailer buhu ɗaya bayan ɗaya. Daga ciki akwai buhun da yake bulo-bulo ne, akwai kuma wadda take gari ne. Aka tara wannan buhunhuna gashi nan kamar yadda kuke gani, kuma ana ci gaba da duddubawa. Jami'anmu suna bin ɗaya bayan ɗaya cikin wannan buhunhuna. To gashi nan dai kamar yadda a kwanaki muka zo muku da wani video na wani matashi da ya ɓoye irin wannan tabar wiwi cikin gwanjo, wannan ma gashi cikin tsofaffin kaya. A tunaninsu jami'anmu ba za su gane ba, to alhamdulillah Allah ya ba mu sa'a, kuma ya sa jami'anmu sun gane wannan mummunan shiri nasu. Cikin kaya wannan shine biyu babu kenan, ba wan ba kanin ko uku babu ma, domin gashi ba wiwin babu wannan kayayyaki duk da tsofaffi ne. Sannan shi kuma wanda yake wannan safara yana hannu, babu shakka shirye-shirye sun yi nisa wajen gurfanar da shi a gaban kotu, don na tabbatar da an riga an miƙa ma kotu duk wasu bayanansa. Shi yasa muke kira a wannan gaba cewa jama'a su guje ma wannan sana'a, domin insha Allahu da yardar Allah duk hanyar da ka bi wajen ɓoye wannan miyagun ƙwayoyi to Allah zai ba mu sa'a a kanka. Muna kuma kira ga al'umma a madadin babban jami'in wannan hukuma a nan Kano, Komanda Abubakar Idris Ahmad, da su ci gaba da ba mu haɗin kai, goyon baya, su ci gaba da ba mu bayanan sirri don ganin mun kakkaɓe wannan mummunar ta'ada daga cikin al'umma. Muna ƙara jan hankalin mutane cewa wannan yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ba yaƙin hukumar NDLEA ba ne kaɗai, yaƙi ne na kowa da kowa. Kowa ya zo ya ba mu gudunmawarsa. Mun gode.